da kaina ya kulle ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ni ganewa. Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin ci gaba da karanta muku labari mai suna Ba Riba. Saurayin da suka kira da ya Sheikh shi ma ɗan baffa ne, Mama Asiya ce ta haife shi, shekarunsa 23. Tun yana yaro ya taso da ɗabi'a irin ta malinta, shi yasa aka sanya masa suna ya Sheikh, kuma har ya girma sunan ya bi shi. Akwai shi da riko da addini, gayu ga kuma tsafta da kuma shegen san malamta da kuma harkar manyance. Mahanur kwance take ta yi ɗaiɗai a saman royal bed ɗinta, idanunta lamshe kamar mai bacci, sai dai ba bacci take yi ba, tunani take yi hankali kwance na irin tara-ara da daka da take shirin yi, sai dai ba ta jin za ta sare, ta riga da ta ɗauki ƙuduri na fansa, babu abin da zai dakatar da ita. Zuwa yanzu ta san an jima da ɗaura aurenta da mijin da basu kai ga haɗuwa ba, domin auren haɗawa aka yi, dama kuma auren shine tsarinta na farko, kuma shine zai kai ta ga shiga gidan da take da ƙudurin tarwatsawa domin ɗaukar fansarta. Turo ƙofar aka yi ba tare neman izini ba aka shigo. Wani matashi ne cikin tafiya irin ta rangwada, doguwar riga ce jallabiya blue color, irin wacce ba maza ba mata din nan a jikinsa. Yanda aka yi wa gashin kansa gyara, sai ka yi tunanin wata macen ce, hannunsa sakale kamar wanda ya karye. Haka yake tafiya kuma duk cikin rangwada ne da son ganin ya zama kamar mace. Kana ganin sa dai, kaga cikakken ɗan Daudu mai lasisi. Faɗi yake Nur, taso ga labari mai daɗi domin an ɗaura aure. Her Excellency mata ce na faɗa miki zuwa yamma za a kai ki, saboda haka ki fito a ci gaba da shirye-shirye. A hankali ta buɗe idanunta tare da watsa su a kansa. Kallon da take yi masa a nitse ya sa shiga ne laifinsa. Hakan ya sa ya ɗan ja baya yana wani ɓata fuska kamar mace. Isa, ba na hana ka shigo min ɗaki haka kawai kwatsam ba tare da neman izini ba? Ta faɗa tana sauke fararen idanunta a kansa. Sorry Nur, tsabar nishaɗi ne fa, shi yasa na manta, amma ba zan sake ba. Ya faɗa cikin wani kanne murya kamar mace. Bata sake cewa komai ba, ta sauko daga kan gadon tare da shigewa ban ɗaki. Shi kuma ganin haka ya juya tare da barin ɗakin yana rangwada. 11 Street Abuja, Najeriya. Kai daga shiga unguwar zaka san lallai wannan unguwa ta amsa sunanta. Dalilin kasancewar unguwar da wannan suna shine sanadin sanannen attajirin nan kuma ɗan siyasa na ƙin ƙarawa, wato Alhaji Bashar Wanwan da ke zaune a unguwar. Shine mutum na farko da ya fara buɗe unguwar, ma'ana dai shine ya fara ƙera rantsatsen gidansa a cikin wannan unguwa, da har zuwa yanzu ba a sami gida mai kyawu kamar sa ba kaf unguwar da ma wasu kewaye Abuja baki ɗaya. Labarin gidan ake duk da ya shafe shekaru da ginawa, amma kullum kamar sabo haka yake zama, sanadin kuɗaɗen da aka narka masa ko na ce ake kan narkawa. Wani irin tamfatsetsar rantsatsen manshan ne guda mai girman gaske iya ganinka, daga waje idan zaka shiga an zagaye gidan da wani ƙayataccen katanga mara tsayi sosai, sai dai akwai tsaro mai yawa a jiki, ga kuma kyawawan fulawoyi da ke zagaye ta ko'ina a jikin katangar. Manya-manyan ƙofofin gate ne guda 3 a gidan. Na farko shine daga shiga zaka tarar da wasu samudawan sojoji wanda kana ganin su zaka san lallai gaskiya ne sun amsa sunansu na asalin jigaggun sojoji marasa imani ko tausayi. Su ne suke bincike kowace mota idan ta zo wuce gate na farko. Daga nan idan aka yi 'yar tafiya bayan wuce kyakkyawan gadin mai ban sha'awa da burgewa sai ka isa gate na biyu. Nan kuma wasu irin masifaffun na'urori ne masu aiki da kansu. Su ma sai sun yi scanning na kowace irin mota kafin ta wuce. Bayan an wuce nan za a isa gate na 3 kuma na ƙarshe. Shi kuma babu kowa a wurin. Duk da yana da nashi tsaron, ta hanyoyi 2 zuwa 3 ne kadai ake iya bude shi. Na farko shine ko dai a saka remote sannan gate din ya budo, ko kuma a kunna na'urar da ke jikin katangar gate din a danna lambobin sirri a jiki, ko kuma na ƙarshe shine idan dan gidan ne to da wannan na'ura zai yi amfani da tafin hannunsa ko kuma fuskarsa kafin kofar ta bude. Sai ka shiga daga cikin harabar gidan zaka san lallai ashe anan kallo yake, domin yadda aka kawata compound din gidan da wasu irin fulawoyi da shuke-shuke masu abin burgewa. Daga tsakiya kuma ga waterfalls nan yana tsiyayar da tsaftataccen ruwa, abin da sai wanda ya gani. Daga can gefe guda kuma wani katafaren parking lot ne da akalla zai iya daukar motoci 20 ba tare da matsuwa ba. Ko ina dai zamzam ya haɗu, gidan babu ƙarya. Kana gani ka san an kashe nerori ba ma naira ba. Mahanur ta sauke ajiyar zuciya tare da kashe laptop ɗin da ke gabanta, wanda take ganin komai da ko ina na gidan. Duk wurin da suka wuce tun daga shigowar su katafariyar unguwar har zuwa sanda motoci guda 5 rere suka daidaita parking ɗin motocinsu a wurin da ya dace. A lokacin ne kuma ta kashe laptop ɗin da ke saman cinyarta, ta sauke ajiyar zuciya tare da kai hannunta ta ɗan gyara zaman glasses ɗin da ke idanuwanta. A hankali ta ɗago kanta tana bin katafaren mansion ɗin da kallo
kafin a saman labbanta ta farta. Daga ƙarshe dai wasan zai fara. Gani na shigo 11 family da shiri na kuma nake tafe kuma ɗaukar fansata ta hanyar tarwatsa 11 family ya zama tarihi cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah. Ta ƙare maganar nata tare da juya idanuwanta ta mayar kan security ɗin da ke buɗe mata ƙofar motar. Sai da ta ɗan yi jim na sakanni sannan ta zira ƙafar ta ɗaya waje bayan wasu daƙiƙu ta kuma zuro ɗayar kafin gangar jikinta ya biyo baya. Sai a lokacin ne na ƙara tabbatar da kyawu na musamman da take tattare da shi. Tana da tsayi daidai ita tare da wani kyawu mai jan hankali wanda sai an natsu ake fahimta. Juya idanunta ta yi tana duban wata mata mai kama da Larabawa da ke tunkaro ta wacce ta fito daga motar da ke gaban wacce Mahanur ɗin ta fito. Yayin da sauran motocin uku wasu mata ne wanda kana gani ka san kuɗi ya zauna duka a jikinsu. Mammana Mahanur ta farta cikin sanyin murya lokacin da matar ta karaso tare da rungumota tana sauke ajiyar zuciya. Sai a lokacin ne Mahanur ta ji wani irin kewa da za ta yi na waɗannan mutanen kirkin da suka zame mata bango majingina kuma suka zama tamkar iyaye a gare ta. Wato ahalin Mr. President da kuma matarsa ɗaya tamkar da dubu da ɗansa ɗaya ƙwallon ƙwal wato Mahbub. Sun taimaka mata sun kuma agaza da zama garkuwa a gare ta lokacin da duniya ta guje ta, lokacin da ta rasa dukkan wani bango majingina, lokacin da azzalumai suka raba ta da iyayenta suka yi musu kisan gilla. Ita ma din dan Allah ya nufa tana da sauran kwana ne a gaba, shi yasa bata mutu ba a wancan lokacin. Duk da su a tunanin su ta rade da zama labari ita da mahaifanta. Kukan kuma na menene Mainur my daughter, ko kin manta yau din ranar farin ciki ne a gare mu, yau na aurar da tilan diyata, shi yasa ma da kaina zan kai ki har cikin ɗakin aurenki na zaunar da ke a saman lafiyayyen gadonki, daga nan zan samu nutsuwa. Saboda haka ki bar kukan nan kin ji? Her Excellency ta faɗa da nata muryar da ke rawa. Dan Allah ya gani ba ƙaramin shakuwa suka yi da Mahanur ba. Kuma za ta yi kewarta sannan hankalinta ba zai kasance a kwance ba har sai ta ga Mahanur ɗin cikin farin ciki. Duk da cewa auren Mahanur ɗin haɗin su ne, ita kuma ta nuna biyayya duk da ba su ne suka haife ta ba. Amma a yanzu Her Excellency ji take yi kamar kar su rabu. Dole na yi kuka mammana domin na san zan yi kewar ku sosai, musamman ma mai partner in crime Mahbub ɗina. Mahanur ta faɗa cikin muryar kuka lokacin da ta ɗago suna fuskantar juna da Her Excellency wato Hajiya ta bawa mutuniyar kirki. Wannan kuma wani suna ne da mutane suka saka mata domin duk wanda ya santa ya sani ita da mijinta Mr. President ba su da wata matsala, musamman ma ita tana da kirki sosai. Kama hannun Mahanur Her Excellency ta yi a hankali suka fara takawa a nutse domin karasawa ga ahalin Wanwan da ke tsaye har da shi kansa Alhaji Bashar Wanwan ɗin wato mataimakin Mr. President mijin Hajiya ta bawa Her Excellency. Saboda tsananin aminta da ke tsakanin su yasa suka haɗa auren tsakanin yaran nasu, duk da cewa shi ɗan Alhaji Bashar ɗin ya taɓa yin aure a shekarun baya, sai dai matar ta rasu. Akwai ‘yarsu guda ɗaya mai kimanin shekaru 6. Waɗannan matan guda biyu, ɗaya daga cikinsu ta kasance ƙanwar Hajiya ta bawa, sai kuma aminiyarta matar gwamnan Legas da kuma wata matar wani attajiri. Suna biye a bayan su Mahanur ɗin har suka ƙarasa wurin da ahalin Wanwan kwansu da kwarkwatarsa suke tsaitsaye a bakin babban kofar falon domin tarbar amaryar tasu. Wani irin mummunan bugawa kirjin Mahanur yayi lokacin da suka ƙarasa gare su. Idanunta ya sauka akan Alhaji Bashar Wanwan. Numfashinta ne ya fara barazanar barin gangar jikinta, amma ta daure tare da fusgo shi da ƙarfi. Ta sauke idanunta da ke cikin mayafi akan Alhaji Bashar, mutumin da take ji ba ta da wani makiyi sama da shi a nan duniya, mutumin da a gabanta ya kashe iyayenta har lahira. Ba ta jin a wannan zamanin akwai labarin cin amana da zalunci da ya kai nasa labarin yawan shafuka. Insha Allahu ƙarshen ka ya zo mugu, kuma ni ce nan ajalinka. Ba zan gajiya ba sai na ɗauki fansata a kanka da ma dukkan wasu azzalumai masu saka hannu a kisan gilla da aka yi wa iyayena wanda ba su ji ba kuma ba su gani ba. Ta faɗa a cikin zuciyarta daidai lokacin da take tsugunnawa har ƙasa cike da ladabi take gaishe da shi a matsayinta na sabuwa a cikin ahalinsa. Ji take yi tamkar ta sa hannu ta wawuso kafafunsa ya yi mummunar faɗuwa a wurin, wataƙila ma ya fasa kai ya kai shi ga mutuwa ko ta samu salamar abin da take ji. Amma sai ta daure ta cije domin a ganinta mutuwa ai bata cancanta a gare shi ba muddin bai azabtu akan manyan laifukan da ya aikata ba. Kallo ɗaya ta yi wa ahalin da ba su wuce su 6 a wurin ba, ta san babu angon nata a ciki, duk da ba wai ta san shi bane domin ko da aka bata hotonsa ma bata mayar da hankali a kai ba, kuma dama bata taɓa bari an haɗa su don su ga juna ba. Duka mambobin ahalin su 10 ne cif har da diyarsa, amma mutum 6 kawai ta gani a wurin. Hakan ne yake nuni da cewa babu mutum 4 kenan. Sauka ta ban girma da kuma mutuntawa suka samu bayan sun gaggaisa ne kuma suka ɗunguma zuwa manshan ɗin bayan yar hira da abubuwan da suka biyo baya. Kai tsaye Her Excellency ta wuce da Mahanur har ɗakinta da ke ɗan gefe hawa na 2 a cikin manshan ɗin. Sa Her Excellency
ce ba su ƙara awa guda cikakkiya ba a gidan suka yi wa Mahanur sallama suka tafi bayan ta tabbatar mata da cewa bayan sati guda Isa zai zo ya ci gaba da aikinsa a gare ta bayan ta buƙaci hakan. Alhaji Bashar matansa biyu ta fari tana da yara uku kacal. Na farkon shine angon Mahanur kuma uba ga yarsa Siyam, sai kuma mata guda biyu da suka kasance 'yan biyu ne, kowaccensu tana da aure, ɗaya a nan ƙasar ɗayar kuma Bature take aure, sai kuma matarsa ta biyu yarinyar ta ɗaya mai kimanin shekaru 17 zuwa 18, sai kuma wasu yaran nasa guda biyu maza da mahaifiyarsu ta daɗe da rasuwa. Babban kusan sa'anni ne da wanda Mahanur ta aura, sai dai mijin Mahanur shine babba, sai kuma ƙaninsa da ya kasance sa'an ɗiyar matar Alhaji Bashar ta biyu, Maisha. Sosai Maisha ta ji daɗin zuwan bazatan da Nimra ta yi mata domin tun bayan rasuwar mahaifin Nimra ba su ƙara haɗuwa ba sai dai hira ta waya ko kuma idan sun yi video call saboda Nimra ba a ƙasar ta zauna ba tana can Los Angeles tana karatunta har zuwa yanzu da ta kammala ta baro mahaifiyarta da ƙannanta a can ta dawo Najeriya wurin Maishanta. Sosai suka ci gaba da gudanar da shirye-shirye na bikin antin nasa mai kamar uwa wato Mira har zuwa ranar da aka ɗaura aure, ranar da ya kama kwanakin Nimra 4 kenan a Najeriya. A ranar aka ɗaura auren Mira da mijin an sha shagali da gayu su Maisha ‘ya'ya kuma kannan amarya duk da ba wasu event da yawa aka yi ba domin ba su fi kala biyu ba sai dina da aka yi ranar ɗaura aure. Daga nan aka garzaya da amarya gidanta da ke unguwar Wanwan yayin da a ranar ne ita ma Maisha ta tattara daga gidan amarya ita da Nimra da kuma Diba sai Namira ƙawarsu kuma ‘yar uwar aikinsu da ta zo musu biki. Suka ɗunguma unguwar da Maisha take zaune a gidan da take haya ba ta yi wata da kama hayar ba domin a lokacin ta zama cikakkiyar kaftin a hukumarsu kuma dalilin kama hayar nata shine binciken da ta fara yi tun watannin baya akan mutuwar dan uwanta wato Malik. Bayan ita da Diba da kuma Namira sai Mamsi da mijinta Chief da kuma Hammam babu wanda ya san da wannan binciken da take yi illa iyaka dai idan aka tambaye ta dalilin barin gidan kawun nata sai dai ta ce haka kawai ne babu dalili. Wow, kamshin me nake ji haka ne gaba ɗaya ya cika min hanci babu shiri na baro gado domin na zo ganin kwakwaf cewar Nimra da ta tsaya a bakin kicin din ta yi magana da dukkan gaskiyarta idanunta akan Maisha da ke tsaye a cikin kicin ɗin sanye take da apron da alama breakfast ta kammala shiryawa. Murmushi Maisha ta yi tare da ɗaukar faffaɗan tire mai ɗauke da plates wanda mabambantan abinci ne a ciki sai zuba kamshi suke yi. Barka da safiya barista, fatan kin tashi lafiya. Ai garo ma nake fa in faɗa miki domin kamshin wannan lafiyayyen breakfast ɗin naki da tun kafin na ci yawuna ya gama tsinkewa ya saka na ji garo nake wallahi. Nimra ta bata amsa cike da zolaya gaba ɗaya suka sanya dariya tare da fitowa daga kicin ɗin suka nufi dining area. Kafin su karasa suka yi kicibis da Namira da ta fito tana zuba uban hamma. Good morning sister, fatan kin tashi lafiya. Suka hada baki wurin fada. Morning, lafiya alhamdulillah, fatan kuma haka. Wai menene haka yake ta zuba kamshi ne da ya hana ni bacci? Namira ta fada tana karasawa dining din tare da bude daya daga cikin plates din da Maisha take jerawa. Wani daddadan kamshin yayi mata sallama. Babu shiri ta ja kujera ta zauna tana faɗin. Lallai kam da alama Diba za ta yi misan wannan daɗi domin tun kafin na fara ci kunnuwa na har motsi suke yi. Ta faɗa tana dariya. Gaba ɗaya dariyar suke yi suka ja kujera kowace ta zauna. Maisha ta ce ke kam Namira akwai ki da zolaya banda haka yaushe kunne yake wani motsi. Ke dai ba za ki gane ba ne fa, amma ni kaɗai na san ƙosawar da na yi na kai girkin nan baki na. Dan dama Diba ta daɗe tana bani labarin yadda kika iya girki abin ba a magana. Ban tabbatar ba sai yau, sai dai da alama ita duk wannan ƙanshin bai kai mata ba tukunna. In jiwa, ai ni ma gani nan tafe ba za a bar ni a baya ba. Diba da ke kokarin karasowa wurin ta katse Namira da faɗin hakan tare da karasawa ta ja kujera ta zauna. Ko sukunin gaisawa da su bata samu ba har sai ta kai loma tana limshe ido. Nimra ta ce gaskiya dole ma na dage kafin da bar kasar nan. Maisha sai kin koya min komai da kika iya na girki irin wannan daɗi haka. A gaskiya ni ma ba za a bar ni a baya ba. Namira ita ma ta faɗa har da ɗaga hannuwanta. Maisha tana murmushi ta ce duk kar ku damu domin kuna da ni ba ku da matsala. Ni kuma ina da Mamsi domin a wurinta na koyi dukkan wannan daddaɗin girkin da kuka ga ina yi. Gaskiya kam ai Mamsi ba baya ba in dai wurin girki ne ni ma na shaida hakan cewar Namira. Nimra ta ce in dai haka ne ki ce kenan ita ma Diba ta kware a girkin nan fa ɗaya dan babu abin da na sani sai dai a dafa na ci idan ma na koya wa zan yi wa. Diba da bata ƙara cewa komai ba ta katse Nimra da faɗin amma me yasa? Nimra ta tambaya da mamaki. Sai dai kafin Diba ta yi magana Namira da Maisha da suka san dalilin ta na faɗin haka
haka suka ɗan yi gyaran murya. Namira tana ɗan zungurin Diba da ƙafa ganin za ta lalata musu good mood ɗin da suke ciki, yayin da Maisha ta ce rabu da Diba kawai, shiriritar ta sai ita, a lokacin fa tare muka koya da ita har ma ta fi ni ƙwarewa, kafin daga baya ta zubar wai ba ta da ra'ayi, ki ji fa kamar ba wacce za ta zama matar wani ba. Maisha ta kai zancen tana yar dariya tare da duban fuskar Diba da ba yabo ba fallasa, domin an taɓo mata inda yake yi mata ƙaiƙayi. A da can ita ɗin yarinya ce mai harka da son barkwanci tun tasowarta, shi yasa ba ta da ƙawar da ta wuce Namira, domin halin su ya zo ɗaya. Amma a shekaru 4 baya da suka wuce gaba ɗaya ta canza, ta koma wata so silent, komai nata sai a slow. Dalilin kuwa shine na fasa aurenta da wani ɗan yayan mahaifiyarta da zai yi, da aka yi gwaji ne aka gano genotype ɗinsu duka bai zo ɗaya ba. Ita AS ce shi kuma SS. Ko da an yi auren matsala da damuwa ne zai biyo baya, domin result ɗin is very bad. Shi yasa aka haƙura da auren. Babban matsalan ma da aka samu shine ba a yi gwajin ba har sai da bikin nasu ya zo dab bai wuce saura kwanaki 3 ba sannan suka yi wannan gwajin. Kuma aka samu wannan gagarumar matsalar, shi yasa a lokacin dukkaninsu suka yi kamar za su mutu muddin aka raba su da juna, domin kowa ya san irin tsananin so da ƙaunar da ke tsakaninsu. Har ciwo sosai sai da Diba ta yi, duk dan ko za a ji tausayinta a ɗaura musu auren, domin cewa suka yi sun ji sun gani za su iya rayuwa a haka. Sai dai da yake babu aure a tsarin kaddarar su, haka suka haƙura da juna, kowanne yana fama da raunatacciyar zuciya. A haka har aka shafe shekara 1 da rabi. A lokacin kuma shi saurayin nata ya auri wata, ba a daɗe ba ta haihu, sai dai bebin nasu na da shekara guda Allah ya yi wa saurayin Dibar rasuwa. A lokacin kuma sabon miki ya taso wa Diba, har zuciyarta tana barazanar kamuwa da ciwo, domin tun auren nasa daurewa kawai take yi, ta bi shi da fatan alkhairi, domin zuwa lokacin ta haƙura ta kuma tabbatar babu kaddarar aure a tsakaninsu. Amma rasuwar da yi ta farar ɗaya ita ce ta rusa komai, har ita ma Diba ta so ta rasa tata rayuwar. Ta sha wahala sosai domin har an cire rai da ita, amma da yake Allah ya nufa tana da tsawon kwana, daga baya ta warware ta kuma haƙura da komai, ta aje komai a turbar kaddararta, ta ci gaba da gudanar da kuntatacciyar rayuwa da farin ciki yayi karanci a cikinta. Sai dai sosai danginta da kuma aminanta wato Namira da Maisha suke iyakar bakin kokarin su wurin ganin bata cikin dukkan wata damuwa da kuma ganin ta sake kamar baya. Sai dai abu ya ci tara. Haka dai suke gungura rayuwar. A tare suka shirya bayan sun kammala breakfast ɗinsu zuwa karfe 12 na rana sun gama shirin tafiya gidan amarya Mira. A motar Namira suka je. Lokacin da suka karasa suka tar da mutane kaɗan da suka dawo ganin gidan. Nan fa suka zube a falon nata suna jiran ta dawo daga raka wasu ƙawayenta da suka zo mata. Kai Anti Mira, kamar ba ke ba. Kin ga wani kyawu da kika ƙara? Da alama dai amarcin nan ya karɓe ki hannu bibbiyu. Maisha ta faɗa har da riƙe haɓa cike da zolaya. Lokacin da Mira ta dawo falon suna sake sabon gaisuwa. Kai Maisha, abin naki kuma yau har da sharri ne kike jifa na? Sai ka ce ba jiya nan muka rabu ba? Mira ta faɗa bayan ta zube musu kayan makulashen da ta kawo musu a saman center table. Allah da gaske fa Anti Mira, ga gidan naki tabarakallah masha Allah. Ke ma kuma haka. Wai Diba tsakani da Allah baki ga tayi kyau ba? Maisha ta sake faɗa tana mayar da dubanta ga Diba da ke danna waya. Dan dakatawa Diba ta yi tare da kallon Mira, sai kuma ta kalli Maishan ta ce, "Ni dai gaskiya ban ga komai ba." Sannan ta ci gaba da danna wayarta. Nimra da Namira suka kwashe da dariya. Nimra na faɗin, "Maganin ki kenan Maisha da shegen surutu kin ji? Ni dai Anti Mira a fito mana da ango mu gaisa. Ina fata dai jama'a ba su kore shi ba. Kin san fa ban san shi ba, domin gaba ɗaya events ɗin da aka yi babu wanda ya halarta sai guda ɗaya, ni kuma ranar wasu ƙawaye na sun janye ni ban samu na gan shi ba." Murmushi Mira ta ɗanyi ta ce, "Ayya, ai kuwa an samu akasin lissafi, domin ganin muna ta yin baki ya ce bari ya je wurin abokanansa ya dawo, amma watakila kafin ku tafi zai dawo." Daga haka hira suka ci gaba da yi, basu jima ba suka taru a kicin gaba ɗayansu suka tsara mata wata lafiyayyen abinci suka jera a dining. Sai da suka ci suka yi nak sannan suka taru wurin gyara mata gidan, komai yayi tsaf. Wuraren bayan la'asar suka fara shirin tafiya, kuma har lokacin angon bai dawo ba. Suna tsaye a bakin falon gidan suna sallama aka bude gate ɗin gidan. Da farko basu gane wacce ta shigo ba, sai ta ƙaraso wurin. "Hadiza, ke ce? Ashe zaki gane gidan, ki shigo mana." Mira ta faɗa ganin yar dagwas, duk da ba wani abu na kirki bane ya taba hada su, amma ganin ta zo ganin ɗaki yasa ta tarbe ta hannu bibbiyu. Idanun yar dagwas na kan Nimra ta farta, "Ai kuwa dai ni ce Anti Mira amarya." "La Nimra, ashe kina nan? Na kira wayar ki bata shiga, ina fata baki manta da maganar mu ta jiya ba."
Nimra da ke dan murmushi ta dan yi shiru tana kokarin tuna wace magana ce suka yi. Ina ga makin manta ko? To shikenan dai babu damuwa. In ya so, a'a na tuna ban manta ba. Sai dai kin ga tare muke da su Maisha, mu je tare da su kawai ko kuma mu bari sai gobe. A'a idan wani uzurin za ku je babu damuwa. Ni ma akwai inda zan je sai mu haɗe kawai a gida. Cewar Maisha ita ma Namiran ta faɗa. Ni ma dai yanzu haka akwai inda muka nufa ni da Diba. Mu je kawai Maisha sai na sauke ki a hanya. Nimra kuma ma haɗe a gida. Anti Mira sai an jima. Sallama suka yi wa Mira yayin da Maisha da Namira sai kuma Diba suka fita a tare. Mira kuma da Nimra da yar dagwas suka koma falon a tare. Basu wani jima ba suka yi wa Mira sallama tare da barin gidan domin karasawa wurin da za su je. A motar yar dagwas da saurayin ta siya mata suka tafi. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.